Fahimtar budurwa tana son ka koko a'a ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ta hanyar saƙon waya. Amma duk da haka, masana kimiyyar so malaman WikiHow sun fitar da waɗansu ƙa'idoji waɗanda za ka iya fahimtar mace tana son ka. Saboda haka a wannan bidiyon zan tattauna da mu akan waɗansu alamomi guda 5 waɗanda duk sanda ka ga mace tana nuna maka su to tana son ka. Kuna shan wannan kallo ne daga tasha tamu ta Abbati So TV. Idan yau ne farkon zuwan ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin ta sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Na ɗaya, a koda yaushe ita ce za ta fara rinka tura maka saƙo. Ka kula da kyau, duk sanda ka lura cewa da kwai wata mace ko wata budurwa da duk sanda ka hau online ta lura kana online za ta fara yi maka magana, to wannan alamu ne da ke nuna tana son ka. Da ta samu wani damar network mai karfi za ta ɗaga waya ta kira ka, hakan yana nuna tana son ka. Na biyu, hanyar rufe tattaunawa. Yawancin mata suna rufe tattaunawa ne da cewa za su je su yi wani aiki mai muhimmanci a yanzu nan wanda yake nesa da wanda suke waya da shi. Amma ka kula, duk sanda mace take rufe magana da cewa yanzu za ta yi wani aiki mai muhimmanci sai an jima za ta kira ka ko kuma kamancin haka, to hakan yana nuna muhimmancin wanda take yin waya da shi. Amma da ta daina yi maka magana ta hanyar daina dama da reply ko ba ta ce da kai sai an jima ba, to hakan yana nuna ba ta damu da kai ba. Abu na uku, gamsasshiyar amsa. Ina nufin cikakkiyar amsa da mai ma'ana. Ba wai mace ta rinka dawo maka da amsa takaitattu ba ko kuma ta rinka yawan maimaita maka okay ko kuwa wasu makamantan haka, kamar tana jin haushi lokacin maganar ko kuma ba ta son maganar ko ana tilasta ta ne. Amma ka kula, idan har mace tana mayan maka da amsa gwargwadon yadda kake mata tambaya mai tsayi ko kuma yadda kake mata magana mai tsayi, hakan yana nuna kulawarta da kai kuma tana tambayar ka akan waɗansu abubuwa da kai na rayuwarka a jiya ko ku a yau ya kai jiya da makamantansu. Abu na 4, tambayoyi amma ba akan aiki ba. Misali, ba wai akan aikin da aka ba su assignment a gida ba, hakan yana nuna rashin kulawarta gare ka. Amma idan mace tana yawan tuna maka wani labari da ka bata akan rayuwarka ko kuma wani labari da ka taba sanar da ita ya faru da kai, to hakan yana nuna kulawarta da kai da kuma cewa kai na daban ne gare ta. Abu na 5 shine ishara. Ka lura da waɗansu isharori da suke nuna maka tana gayyatar ka zo gidansu hira, ko ko tana gayyatar ka zo ku je wani guri ku ci abinci, ko kuma tana son ku je outing wani guri, ko kuma tana gayyatar ka zuwa walima. Hakan yana nuna muhimmancin ka a rayuwarta da san da take yi maka da burge ta da kake yi.